za su bayar wajen samar da zaman lafiya da inganta tsaro. Sai gashi a jihohin ana tuhumar sarakunan gargajiyan da hannu wajen tallafawa 'yan tada kayan baya a yankunan nasu. Wakilinmu Usaini Abdulhamid Dandango ya duba mana wannan rahoto. Matsalan hare-haren da 'yan fashi da makami da masu satan al'umma ke yi a arewa maso yammacin Najeriya na ƙara lakume rawunan sarakunan gargajiya a yankin. Dama dai an daɗe ana zargin sarakunan gargajiya da hannu wajen taimakawa 'yan fashi da makami da masu satan jama'a wanda suka daɗe suna yi musamman a jihohin Zamfara da Katsina. A makon da ya gabata nema gwamnatin jihar ta Zamfara ta sake dakatar da ɗaya daga cikin manyan sarakuna a jihar kan zargin alakarsa da 'yan bindigan. Basaraken shine na uku cikin manyan sarakunan da gwamnatin jihar Zamfara ta dakatar, yayin da akwai wasu hakimai kuma da gwamnatin ta dakatar. Tun da farko wani rahoton kwamitin binciken matsalolin tsaro da gwamnatin Zamfara ta kafa a shekara ta 2019 ya bada gwamnatin shawarwari 132 kuma daga cikinsu akwai shawarar tuɓe wasu sarakunan gargajiya 5 da hakimai 33 wanda kwamitin ya zarga da hannu dumu-dumu cikin al'amarin matsalan tsaron jihar. A jihar Katsina ma gwamnatin jihar ta dakatar da wani hakimi kan zargin alaka da 'yan fashi masu satar mutane da suka addabi jihar. Sai dai har yanzu babu wani sakamakon binciken kwamitocin da ake kafawa da ya tabbatar da zargin da ake yi wa sarakunan. Sarkin Zurmi Atiku Abubakar shine basarake na baya-bayan nan da gwamnatin jihar Zamfara ta dakatar kan zargin alaka da 'yan fashin daji da ke yankin masarautansa. Gwamnatin jihar ta ce gwamna Bello Matawalle ya kafa kwamitin bincike karkashin jagorancin tsohon mataimakin gwamnan jihar Ibrahim Wakkala kan zarge-zargen da ake yi wa basarake.